Ta juye. Abubuwa da yawa sun faru. Kamar me? Kuma hana mu sukuni, hana mu jin daɗin rayuwar ba fita, ba wani abu. In ma baka da lafiya da kyar a baka sai don kai hawaye kan Tun yaushe aka kulle ku a gidan nan? Tun watan biyu aka kulle. Kamar wani irin aiki kuke yi? Ni na ne ina hotel. Me yasa ba sa barin ku fita? Wai saboda corona. Amma su suna business nasu suna aika daga nan. Aje lafiya, aje ina kai musu bus. Aje na ana round kuma business nasu is going fine. Ba wani matsala da business nasu amma mu in mun ga mu fita ba sai da mana mu.